Assalamu alaikum wa rahmatullah. Uwa barka da wannan lokaci, fatan muna lafiya alhamdulillah. A yau na kawo wani tutorial na yadda ake yin offline music application player. Offline music application wato MP3 player offline, wato kamar irin applications da ake yi a Andromo, wanda dukkanmu mun san cewa idan mutum zai yi application na offline a Andromo to dole sai ya sayi project ɗinsu, dole sai ya yi subscription ɗinsu, wanda akalla zai biya dala 25 kusan naira 38,000 kenan ko zuwa ma kusan 40. To wannan shi ma zo dai ba kyauta ba ne, project ɗin naira 2,500 yake, amma idan muka saya to mun saye shi ne for life. Shi kuma wancan subscription ɗin na $25 duka a wata ne, wato monthly subscription ne. Shi kuma wannan in mutum ya saye shi to zai dinga amfani da shi ne for a lifetime. To a takaice idan mutum, ko kuma bari mu jarraba mu ga yadda application ɗin ke aiki. Do a website ɗin ma akwai inda za ka installing demo application inda mutum zai iya amfani da shi. So amma duk da haka let us go through the application mu ga yadda yake. To da farko dai idan ka yi launching application ɗin zai nuna maka wannan options ɗin, tunda dukansu za ka iya editing ɗinsu da canza hoto da kala ɗin da komai za ka iya cirewa. So bayan nan ga waƙoƙin, idan waƙa ce, in karatu ne, in wa'azi ne, in tafsirai ne, depending on the content abinda mutum yake da buƙatar sanyawa a cikin application ɗin shi. Bayan nan kuma application ɗin yana da sidebar, wanda sidebar a nan ne za ka sanya contacts naka kamar Facebook ɗinka, wanda in an yi kilikin zai kai mutum zuwa Facebook naka, ko kuma WhatsApp, wanda an yi kilikin zai kai mutum cikin WhatsApp naka, ko kuma Telegram ko website ɗinka da sauransu. Sannan kuma a ƙasa akwai copyright inda mutum zai rubuta sunan kamfanin shi, wato kamfanin da ya application ɗin, wanda yake indicating ownership ko kuma copyright na shi wannan application ɗin. So bayan nan ga su waƙoƙin za ka jera su, waƙoƙi ne guda 10 muka sanya wannan as a just testing, amma akwai ƙarin tutorial ne yadda za ka yi more than 10, za ka sanya waƙoƙi zuwa 20 zuwa 30 da kuma da komai yawansu. Ba zan ce komai yawansu ba saboda akwai limit na nauyi idan mutum zai publishing a Play Store. To wannan kenan a takaice. Idan waƙoƙin suka fito maka haka, duk wanda kai kilikin to zai buɗe maka asalin karatu ɗin, ko kuma asalin waƙan, ko kuma komai asalin content ɗin da mutum ya sanya. Za a ji yana ansawa biyu. To abin da ya sa kwamfuta tana ansawa shi ma yana ansawa saboda mun yi sharing screen ne. So za a ji yana ansawa biyu, amma asali ansawa ɗaya ne. To sannan kuma waɗannan malatsan guda biyu, ɗaya preview ne wato previous, ɗaya kuma next, wato in kana cikin ji sai kana so ka wuce waƙa ta gaba to sai ka latsa next, to zai wuce zuwa waƙa ta biyu ko kuma karatu na biyu. Haka kuma in ka ji kana buƙatar dai dawowa na bayan, so kuma still za ka dawo baya ne. So ga shi mun dawo waƙa ta ɗaya, ko kuma mun dawo karatu na ɗaya. So wannan kenan da a takaice. Let us go to our main point of focus. To a takaice kenan. Da farko mutum zai shiga aiavilla.com. AIA zan aje AIA Villa, zan aje link na website ɗin gashi nan kamar yadda ake gani, aiavilla.blogspot.com, sai mutum ya sanya OK. Bayan ka tura OK, ya loading ya buɗe maka, to za ka shiga nan wajen sai ka duba ga project ɗin nan, sunan shi offline music app. So offline music app ɗin nan sai ka yi clicking akan shi. In ka yi clicking akan shi to zai nuna maka features da kuma bayani akan shi application ɗin. So idan ya nuna maka features ɗin ga features ɗin, yana supporting file 10. Do na ce zan gwada yadda ma ya wuce, mutum zai iya sanya more than 10, sannan ga da sauransu dai. Sannan sai kuɗin shi shine 2005. Kafin mutum ya saya ya fara installing na demo app. Wannan demo app ɗin application ɗin ne wanda mutum bai da buƙatar biyan ko sisi kafin ya yi, wato zai duba kaga yadda yake aiki, idan ka natsu sannan ka biya. Idan kuma ka ga yadda yake bai maka ba, to shine sai ka bashi. In kuma kana da wani suggestion, to wannan kuma is not part of the application. Kana da wani suggestion, kana son a ƙara maka wani feature wanda babu, to wannan kuma is between me and you, tsakanina da kai. To a nan wajen idan mutum zai saya zai yi clicking akan buy now, wato buy AIA now, wato za ka sayi project ɗin kenan. So idan ka latsa buy AIA now zai yi loading, sannan ya kai ka pagin Paystack inda za ka yi payment.
So a nan za ka yi clicking verify you are a human. So bayan nan zai yi redirecting ɗinka zuwa payment page ɗin inda za ka yi payment. A nan wajen za ka rubuta sunanka, za ka rubuta email address ɗinka, za ka rubuta number wayanka. Wannan ana yin shi ne saboda gano wane ne ya sayi project. Mutum zai iya sayan project a samu failure bai sauke ba, bai sauka ba. Saboda haka idan ka zo ka ce na yi making payment on so date, this is my phone number, this is my email, this is my name, mun san dole kai ne kai. Saboda haka dole za mu baka project ɗinka. Saboda haka sai ka latsa pay now. Idan ka latsa pay now ɗin nan, to a nan wajen za ka iya amfani da katinka ko na Opay ko na banki ko na wallet ko na Moniepoint ko ma whatever. Sannan kuma in ma baka da buƙatar amfani da kati, saboda akwai waɗanda suke jin tsoron amfani da katukansu. So in baka da buƙatar amfani da kati, za ka iya amfani da transfer. So a nan wajen za ka yi copying wannan account number ɗin sai ka tura 2005. Account ɗin a kula, account ɗin is meant for that transaction. An yi shi ne saboda wannan transaction ɗin. In ba 25 ba zai karɓa ba. Idan kuma ya haura ba zai karɓa ba. In ya yi ƙasa ba zai karɓa ba. Dole wannan project ɗin shi kaɗai ne, kuɗin shi kaɗai za ka biya. Shi yasa ma suka sa maka copy. Wato kai copying exactly amount ɗin da za ka tura. Kana turawa sai ka zo sai ka sa I've sent the money. To su kuma automatically za su yi detecting payment naka transaction ɗinka. If it is successful, automatically zai yi redirecting ɗinka zuwa WhatsApp or Telegram group ɗin da za ka sauke videos da kuma project ɗin da za ka yi amfani da shi. To wannan kenan a takaice. So bayan nan idan payment ɗinka is successful, wato ya yi nasara, payment ɗinka ya sauka kuma sun yi detecting ɗin shi, to automatically za ka ga ka shigo cikin wannan group ɗin music player. Abin da ya sa muka sanya shi a group saboda ba iya wannan file ɗin bane kaɗai za a ɗauka. Akwai wata tutorials wanda sai mutum ya sauke kuma ya bi dalla-dalla, sannan kuma akwai option na tambaya inda mutum zai yi tambaya kan wani abu ko neman ƙarin bayani, duka zai yi a cikin group ɗin. So shi yasa, amma inda ba don haka ba to da bamu da buƙatar buɗe wannan group ɗin, kawai za mu sanya wannan file ɗin ne immediately mutum ya gama payment to kawai zai sauke shi, zai sauke mai wannan file ɗin ne. So yanzu za mu sauke file ɗin gashi, za mu sauke file ɗin. So bayan mun sauke shi, ƙila mu sanya mashi, mu yi editing ɗin shi zuwa abin da muke so. Ƙila mu sanya mashi Quran, saboda ƙila ina son mu yi amfani da Qur'ani ne. So za mu sa Qur'ani. Bayan mun sa Qur'ani, wannan ba wai suna bane, wannan sunan project ɗin ne kawai, ba sunan application bane. Za mu sanya sunan application ɗin a gaba. So sai mu yi save. Idan mun yi save, mu da folder da muka yi save ɗin shi sunanta music. So a nan sai mu koma neutron.com. Zan aje shi ma link ɗin shi, ko kuma a cikin group ɗin ma za a samu link ɗin. Gashi nan wajen neutron.com. Idan kai shiga, saboda wanda bai da account zai buɗe account da su tukuna. Idan ya buɗe account to zai ga nan wajen, amma ba zai ga duk waɗannan projects ɗin ba. Idan kana da project ɗin da ka taɓa yi to su ne za ka gani nan jere. Idan baka da shi to shine sai ka taɓa wannan import ɗin, ga ta nan import. Idan ka taɓa sai ka clicking wannan abin nan ɗin icon ɗin, sai ka shiga cikin desktop, sai ka nemo folder ɗin da kai saving ɗin shi wannan file ɗin, gashi nan Quran, sai ka clicking. In kai double clicking sai ka zo sai ka sa import. So bayan ka sa import sai ka ɗan saurara, zai yi loading, ya uploading ɗin project ɗin. Idan ya uploading project ɗin zai buɗe maka, sai ka yi editing ɗin shi zuwa yadda kake so, ka sanya waƙoƙin da kake so, ka sanya abin da kake so ka yi amfani da su, tare da banner ɗin da kake so ka yi amfani da ita. To yanzu gashi ya buɗe mana kamar yadda ake gani. So bayan ya buɗe mana, yanzu abin da za mu fara yi, kafin duk ma mu ɗora ɗin, ya kamata a ce muna da folder wadda muka sanya hotunan da waƙoƙin da za mu yi amfani da su gaba ɗaya. Ga su kamar guda 10 da muka sanya ga su. So ga su mun sanya. Sannan wannan shi za mu yi amfani da shi a matsayin icon. Wannan ita ce banner ɗinmu. So wannan su ne za mu yi amfani da su kawai. Da ko yanzu abin da ya rage mana, za mu shiga cikin application ɗinmu. Sai mu zo nan wajen ga wata noti nan, kamar noti haka, abun settings, sai mu clicking akan shi. Idan muka yi clicking anan, za mu sanya masa sunan application ɗin, asalin sunan shi. Sunan da muke so shi za mu sanya. Muna iya cewa Quran by Aliyu Jabir. So wannan shine sunan application ɗinmu. A nan wajen kuma sunan abun nan ne, sunan package name ne. Package name should be different. Kamar website ne, ba a san ya zama duk application ɗin duniya, ba a san su zama suna da guda biyu iri ɗaya. Saboda haka kamar number waya ce, dole kowane application yana da nashi package name ɗin daban. Saboda haka nan wajen kana iya sanya sunan kamfanin ka, kamar yanzu sai mu ce Android tutorials, ko kuma mu ce Android let's say
Android tutorials dot, sai mu sanya sunan application ɗin, sai mu ce .quran. So wannan shine sunan package namu. So akwai buƙatar mu canza icon wato hoto, to amma tunda ba mu ɗoro shi ba, bari mu cancel mu fara ɗoro hoto ɗin. Yanzu za mu ɗoro hoton da za mu yi amfani da shi a matsayin icon. Za mu je music, ga yanan dama mun sanya mai suna app icon gane. So gashi mun yi upload. Kada ka yi uploading wani app file ba tare da ka tabbatar ya hau ba. Duk lokacin da ka yi uploading ka bari, kada ka ƙara uploading wani, ko da file 1000 ne za ka sanya, to idan ka yi uploading wani yana loading, kada ka ɗoro wani har sai ka ga wancan ya hau. Yanzu mun ga wannan app icon ɗin ya hau. Saboda haka yanzu sai mu ɗauko ita ma bana, tunda mun riga mun buɗe wajen mu sanya shi. So wannan shine bana ɗinmu, sai mu duba mu gani idan ya hau, gashi shi ma app bana ya hau. Very good. To yanzu abin da ya rage mana sai mu koma nan wajen sai mu canza icon. Idan muka canza icon gashi, za mu sanya app icon. To yanzu shikenan mun canza sunan application, mun yi mai package name, sannan kuma mun sanya mai app icon. So bayan nan yanzu abin da za mu fara, sai mu zo muna iya farawa daga ƙasa, wato za mu iya farawa daga wannan vertical arrangement ɗin. Ga wani abu nan an rubuta vertical arrangement a cikin shi, sai clicking akan shi. Idan muka yi clicking sai mu jawo wannan bar ɗin mu ƙasa, za ta nuna mana visible, sai mu sanya ta, sai mu mai tick, wato muna so ya fito. So kun ga wannan shine asalin wannan hoton da ya mana welcome, wato welcome abun nan ɗinmu. Saboda haka yanzu sai mu canza shi, sai mu sanya icon na hotonmu na application ɗinmu da muka yi amfani da shi, tunda muna so mu yi replacing ne. Yanzu automatically zai goge, sai sanya mana namu. Nan wajen ma sai mu sanya sunan application ɗin da muke so mu yi amfani da shi. Idan mu sanya Quran by Aliyu Jabir, gashi by Aliyu Jabir. So wannan kenan, shi ma gashi mun canza, ya canzu. Yanzu idan muna buƙata za mu iya canza wannan shi ma. Duka process ɗin ɗaya ne. Duk wanda ka taɓa za ka yi ƙasa ne, sai ka zo nan wajen za ka ga rubutun nan enjoy music on the go, to muna iya cewa enjoy Quran on the go. So sai mu ce enjoy Quran on the go. So wannan kenan. To yanzu mun gama da wannan, sai dai color ɗin ita ba mu da buƙatar ta blue color, saboda haka muna son mu canza ta. Muna so ya kasance kalan ta zama friendly da bana ɗinmu. To bana ɗinmu dai kalan ta ba blue bane, saboda haka za mu gano kalan bana ɗinmu sai mu yi amfani da ita. So kala ɗinta ita ce, wannan ita ce kalar bana ɗinmu, saboda haka sai mu sanya ta a matsayin abin nan ɗinmu. So gashi yanzu mun gama da wannan. To tunda mun gama da wannan, shi ma yanzu abin da za mu yi sai mu taɓa shi. Idan muka taɓa shi, sai mu dawo inda muka taɓo shi visible ɗin nan, sai mu maida shi yadda muka gan shi. So yanzu mun gama da shi. Yanzu abu na gaba sai mu ɗauko, sai mu buɗe wannan player ɗin. Idan muka buɗe player, sai mu yi clicking a kanta, sai mu dawo nan, sai mu sa mata visible, sai ta fito. So idan ta fito, to a nan wajen za mu canza sunayen abin da muke so mu canza. A nan za mu canza kila kalo ɗin. Kalo ɗin wannan blue ɗin sai mu replacing ɗin shi da waccan kalo ɗin da muka yi amfani da ita. Tunda dan abin ya ta yi uniform da shi, wato kala ɗin ta zama iri ɗaya. So haka za mu, sai mu zo wannan ma, sai mu taɓa shi, sai koma sai koma asalin kalo ɗin da muke so, sai mu save. So bayan mun yi save, sai mu zo shi ma nan wannan kalo ɗin inda blue yake. Yanzu abin da dai za mu yi, duk inda blue ya zo za mu canza shi zuwa waccan kalo ɗin. Wannan yana jin kamar muna iya barin wannan, do muna iya amfani da wannan. Wallahi ta something like ta dan wannan, so sai mu yawa. So wannan kenan, sai wannan ma dukansu za mu maida su waccan kalo ɗin. Tunda mun ga duk yadda ake, ina gaba mu da buƙatun sai mun nuna yadda za a yi wannan, duka abu ɗaya ne. So yanzu duka mun canza kalo ɗin, a player. Saboda haka son in ce yanzu ita ma player ɗin mun gama da ita, sai mu taɓa wannan minus ɗin, sai mu dawo nan ƙasa, sai mu maida ta invisible.
To sai shi kanshi screen ɗin ya kamata shi ma mu samu wata kala mai haske wadda za ta shiga da asalin kalan da muka yi amfani da ita, saboda haka bari mu zaɓi wata kala. So wannan ita ce kalan da za mu zaɓa, ita mai amfani da ita. Ita ce za ta fi shiga da asalin kalan da muke amfani da ita. To bayan nan abu na gaba sai mu taɓa wannan SDB content ɗin, ita ma sai mu buɗe ta mu sa mata visible, ba ta nan in ta fito sai mu zo sai mu sa a nan ne za mu canza mu sanya bana ɗin. So bana ɗinmu ita ce tana ina, za mu canza bana ɗin hoton, za mu sanya asalin namu gashi bana mun sanya, sai shi kuma wannan kalo ɗin sai mu sanya asalin kalo ɗin da muka yi amfani da ita, wato wadda muka yi ta screen background screen ɗinmu. So da haka sai mu yi sama gata nan, ko kuma let us use wadda muke amfani da ita, tunda mun ce duk blue za mu yi replacing ɗinta da wannan ne. Saboda haka wannan ita ce maimakon blue ɗin da muke using, gata sai mu sa save, sai mu save. So ina ga babu abin da za mu ƙara taɓawa a nan wajen, sai mu maida ta invisible. To kuma maida ta invisible gashi ita ma ta ɓace, sai mu zo sai mu taɓa wannan list ɗin, sai mu maida shi visible. So in muka maida shi visible gashi, shi nan wajen abu ɗaya za mu taɓa, iya wannan bana ɗin kaɗai za mu canza. Saboda haka za mu yi down sai mu ɗauko bana sai mu sa a wurin. To ina ga kaman a list shi ma mun gama da shi, sai mu maida shi invisible yadda yake. So bayan nan sai horizontal arrangement ɗin nan ba mu da buƙatar taɓa shi, wannan ma ba mu da buƙatar taɓa shi. Ɗaya ko ina ga mun a nan wajen mun gama. Yanzu abu ɗaya da ya rage mana shine za mu duba, za mu yi uploading files ɗin da za mu yi waƙoƙinmu kenan. To amma a nan wajen za mu yi, dama mun riga mun yi saving ɗinsu. Kamar yadda na ce dole za mu yi saving ɗinsu da sunan 1, 2, 3, 4, 5 har zuwa number da ƙarshen waƙoƙin ya tsaya. Saboda haka za mu duba gashi already dama mun yi naming ɗinsu 1, 2, 3, 4 to 10. So da haka yanzu sai mu fara uploading ɗinsu one after the other, ɗaya bayan ɗaya. Gashi sai mu taɓa import kamar yadda muka sani wancan hotuna, sai mu shigo da shi gashi. Da muka shigo za mu duba mu tabbatar 1 ta hau before we go on. Da ka ga ma ba ɗin ta yi sama, to yana nufin ya hau kenan. So yanzu ga mp3 1 ɗinmu ya hau, sai mu ƙara shiga, sai mu ɗauko mp3 2. So shi ma za mu ga gashi, shi ma ta yi sama ya hau kenan, gashi ya hau. Saboda haka bari mu uploading sauran. Yau wato kamar da ake gani gashi mun yi uploading waƙoƙi ƙwara 6. Bari ma mu ƙara ɗaya, tunda dai misali ne kawai za mu ƙara, za mu sanya bakwai. Gashi mun sanya na 7 gashi yana uploading, yawa shi ma ya hau. To daga nan sai mu cire wancan hotunan da muka yi amfani da su wanda ba namu ba. Kamar wancan logon nan mu rage ma application ɗin nauyi. Akwai hoto da muka samu kamar na icon ɗin nan, so ba mu da buƙatan shi, don haka za mu cire shi sai mu sanya namu. Tunda mun riga mun sanya namu ba mu da buƙatan shi. Sai bana ɗin da muka samu ita ma ina ga kamar wannan ne. Yawwa to shi ma ba mu da buƙatan shi, sai mu cire shi NCC bana, gashi mun cire. To bayan mun cire yanzu abin da ya rage mana kusan in ce mun yi 70% na aikin da ya rage. To amma ga inda aikin yake nan sai dai ya fi sauƙi, amma kuma nan ne idan muka taɓa, to shi ne za mu ga matsala. Wato nan za mu haɗu idan muka taɓa shi. To abin da za a yi nan wajen, iya abubuwan da za mu taɓa, kada mu taɓa komai sai wanda muka ga muna da buƙatar taɓawa. Kamar yanzu misali na waƙoƙin, mun ga muna da waƙa 10 ne, to amma mun ƙwara 8 kaɗai muka ɗora. So da haka tunda ƙwara 8 kaɗai muka ɗora, waɗannan ba su da amfani, dole za mu cire su. Sai mun cira 3 kenan. Yanzu mun maida haka nasu hoton waƙoƙi 7. Duk wanda muka cire za mu yi right click. Idan ka yi right click za ka ga delete block. Ga yanan delete block. Da ka yi delete block zai yi deleting ɗin shi. So wannan mun gama da su. Haka shi ma wannan tunda ba mu da wannan sai mu cire shi. Tunda ba mu da waƙoƙin ba guda 10 ba ne, sai mu cire shi. Shi ma sai mu cire last 3 blocks, gashi mun cire su. Muna buƙata za mu iya
a goge su delete. To bayan nan a nan wajen za ku ga wannan yayi ja saboda hoton da muka goge asali hoton ne, to muna iya maido shi sai mu yi amfani da namu. So yanzu shikenan mun gama da wannan. Sai wajen wannan my music ɗin nan da aka gani, idan muna buƙata muna iya cewa by Aliyu Jabir, sai mu replacing ɗinta by Aliyu Jabir. So wannan ma mun gama. Sai nan abubuwan, idan waƙoƙi ne muka sa za mu sanya sunayen waƙoƙin, wadda muka yi ma namba ta 1 ita za mu fara sawa, sannan namba ta 2, sannan namba ta 3, sannan namba ta 4. Abu nambobin daidai yadda suke, kada a samu kuskure. Kamar yanzu muna iya cewa ta waƙa ta 1 ko kuma ta 1 suratul asr ce, ta 1 suratul asr ce muka ɗora, suratul asr. Yawwa sai yawwa, to kamar yadda ake gani gashi mun yi renaming ɗinsu gaba ɗayansu, mun sa suratul asr, humaza, fil, quraish, ma'un, kausar da kafirun. Su waɗannan su ne abubuwan da za mu taɓa. To bayan sai abu na ƙarshe da za mu taɓa, a nan wajen za mu yi replacing ɗin sunayen da muke buƙata, wannan link ɗin da muke buƙata. A nan wajen website ɗinmu za mu ɗauko sunan website ɗinmu sai mu yi replacing ɗin shi da nan. Za mu ɗauko sunan website ɗinmu sai mu replacing ɗin shi a nan wajen, wato mu replacing ɗin wannan link ɗin. Kamar yanzu misali za mu iya cewa bila.blogspot.com. Haka nan wajen Facebook nan za mu ɗauko link namu na abun nan, link ɗinmu na Facebook sai mu sanya, ko na Messenger. Haka shi Telegram link ɗinmu za mu ɗauko mu sanya nan kuma sai mu cire wannan nambobin, sai mu sanya nambobin da muke WhatsApp da su, ta yadda idan an yi clicking zai landing zuwa WhatsApp inbox namu. So ina ga da mun yi wannan shikenan, mun gama application ɗin a takaice. Babu buƙatar taɓa komai, babu da buƙatar taɓa komai. So mun gama. So yanzu abin da za mu koma mu yi shine za mu yi building ɗin shi zuwa APK. Gashi za mu sa build. Idan muna son AAB ne wanda za mu yi publishing application, kafin mu yi publishing a Play Store sai mun yi Android application bundle ɗin shi, wato APK ɗin shi. Da muka cire APK ɗin, muka jaraba muka ga yayi, to sannan sai mu yi generating AAB wanda za mu yi publishing. Saboda haka yanzu za mu ɗauki AAB ne. So idan muka yi packaging, gashi nan yana packaging, yana building, gashi nan 8% in ana lura. Ga nan 8%, ga nan ya je 66%. Idan ya gama zai ba mu QR code wadda za mu yi scanning sai mu yi downloading. Yawwa, to kamar yadda ake gani gashi nan ya ba mu QR code. To wannan QR code ɗin expiring take yi. In ta ɗauki awa 2 ga nan masu rubuta is barcode are only valid for 2 hours. Saboda haka da ya wuce 2 hours ta yi expiring. So da ya hito ya kamata mu yi scanning ɗin shi, gashi nan mun yi scanning. Gashi nan mun yi scanning kamar yadda ake gani. So ya ba mu link sai mu yi clicking akan link ɗin. In muka yi clicking zai kai mu inda za mu yi downloading. So ga nan yana ba mu option, zai ba mu option na downloading. Kuma gashi ya ba mu option sai mu taɓa. Yau to kamar yadda ake gani gashi ya sauka, do ya yi duplicating amma dai ɗaya ya sauka ɗaya ya tsaya pending. To abinda dai dama muke buƙata ɗin ya sauka. So gashi ya sauka gashi. Wannan ɗinmu mun yi kuskure, wannan ɗinmu bai hau ba, icon ɗinmu, amma dai anyway gashi nan Quran by Aliyu Jabir. Icon ɗinmu bai hau ba. So anyway gashi nan za mu yi installing mu ga menene muka yi wanda bai yi ba. So sai mu gyara, idan muka gyara to shikenan sai mu yi exporting, final exporting. Dama shine amfanin cire application a matsayin APK kafin mutum ya cire AAB. So yanzu ga wannan mun cire, so mun ga wannan shi ma ya hau gashi normal, Quran by Aliyu Jabir, sannan shi ma wannan gashi ya hau.
So wannan kenan kamar yadda ake gani gashi ya hau. To wannan kenan a takaice za mu tsaya a nan, duka sauran bayani ko kuma sauran ƙarin bayani ko tambayoyi ko kuma sauran tutorials ɗin za a same su a cikin Telegram group ɗinmu insha Allahu. Jazakumullah. Have a nice day.